kafin alaƙarka da Allah ta yi kyau, kafin alaƙarka da Allah ta yi kyau, sai ka kiyaye ƙarya, sai ka tsare amana. Kafin alaƙarka da Allah ta yi kyau, kafin ka isa zuwa ga nasara, sai ka kiyaye ƙarya, dole sai ka tsare amana da Allah ya baka, sai ka tsare amana na bayin Allah. Annabi ya ce ko magana kuke yi da mutum sai ka ga ya waiwaya, ya duba irin ya ga ba kowa sai ya gaya maka magana. Annabi ya ce amana ce, in ka fita da magana za ta ɓaci maka. Ai ga nan mutane in mun tashi a karatu kowa sai ya daga hannu ya tambaya, wani sai ya bari sai da na koma gefe tukunne ya je ya tambaya, inda yana so ku ji ai da a masallaci zai yi, yaya kuma abin da ya faɗan zan dawo da shi wajen ku. Yaya mutum zai zo ya same ka da magana akan gidansa ko matsalar gidansa, ya nemi shawara ku tattauna, wani abokinku in yi zo sai ka ce ashe wani haka suke ciki da matarsa. Jama'a mun fahimta, wannan cin amana ne. Ba za ka taɓa yin nasara a rayuwa ba in ka zama haka. Wannan fa amana na magana, balle amana na dukiya ko rai, ko kuma amana na rayuwar al'umma. Wa amarna bi sidqil hadis, ya umurce mu da gaskiyar magana. Yace duk inda muka tinkara, duk inda aka same mu musulmai, yace mu tsare gaskiya. Wallahi da haka sahabbai suka fasa kowace hanya.